Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciyata. Babi na 80. Kar ku manta da like, comment and gode. Kina son ja ma kanki wani ciwon ne? To anan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Ta rike hannunta ta fito da ita. A hankali take takawa saboda jikinta da baya da ƙarfi. Faruk yana tsaye can gefe, haɗe da hannunsa yana kallon ta. Suna zuwa jikin motarsa ta ƙwace hannunta, kamar ta ga abin tsoro. Ta yi baya ta nufi motar Dadi. Faruk da ya shafi fuskarsa yana kallon yadda yake hararan motar ƙasa-ƙasa. Dadi yana murmushi ya ce, mota na za ki shiga ko mama na? Ya fito Faruk da hannu yana buɗe mata. Ta shiga. Yana isowa ya miƙa masa takardar magani. Sannan ya shiga ya ja su suka tafi. Tunda Humaira ta ga Ummi, shagwaɓa ya ƙaru. Duk da Umman tana biye mata, ba haka ta yi ta koke-kokenta. Umma Safiya ta haɗa mata ruwa mai zafi, ta shiga ta yi wanka. Ta fito. Daidai lokacin Sadiya ta shigo mata da drugs ɗinta. Ta ajiye mata akan miro ta fita. Zama ta yi a bakin gado, hawaye na ban idonta. Da ta tuno wai an ɗaura mata aure da Faruk. Sai ta ci gabanta ya yi mugun faɗuwa. Jikinta a ɓare yake yi. Bayan da Safiya ba ta yi da ita ba, ta ci abinci firtiɗi. Da ƙyar Ummi ta matsa mata ta sha ta da bai wuce rabin kwaf ba. Ta sha magungunanta. Ta zura doguwar riga fari mai jajayen flowers. Ta kwanta. Nabil ne yake ta yawo a ƙwaƙwalwarta. Tana ci gaba da kuka. A hankali ta jiyo sallaman Hajja. Kallo ɗaya ta yi ma Hajja ta sake rushewa da kuka. Hajja ta zauna kusa da kanta ta ce, yi haƙuri ta kwara. Ba kuka za ki yi ba. Ki yi addu'a shi ne mafita a gare ki. Kuka kan ba abin da zai sa miki. Sai dai ya ƙara miki damuwa. Ta yi ta rarrashin ta dai har ta samu ta ɗan yi shiru. A haka bacci ya kwashe ta. Da daddare Umma ta fita kenan daga duba ta. Anti Ummi ta shigo, ita ma da rarrashin ta yi har ta tafi. Washe gari da misalin ƙarfe 9 na dare. Dadi ya kira Ummi da Momi. Sai da ya musu nasiha sosai. Kafin ya sa su kira duka yaran. Sannan ya kira Faruk a waya. Gaba ɗayansu suka hallara. Ya saura sai Faruk suke jira. Can anjima ya buɗe ƙofar falon. Ta baya ya shigo da sallamansa. Mayar tana jin ƙamshin turarensa hankalinta ya ƙara tashi. Ta saki kuka mara sauti. Kanta na ƙasa. Bata yadda ta ɗago ba. Ya zauna can gefe yana kallon ƙasa. Dadi ya yi gyaran murya sannan ya buɗe taron da addu'a. Ya dago yana kallon su ya ce, da farko dai ina mai muku nasiha a matsayinku na musulmai, waɗanda suka yi imani da Allah, da kuma dukkan abin da ya zo daga Allah, alkhairinsa ko akasinsa. So mu ajiye duk waɗannan abubuwa da suke faruwa, matsayin ƙaddara, da Allah ya ƙaddarta mana shi. Na farko dai, auren nan na mutum biyu aka sa, su ne Amira da Nana, wanda ba don muƙaddarin da Allah ya ƙaddaro ba, da yanzu suna ɗakinsu. Amma saboda halin da ƙanwar Sumaira take ciki, tana kwance a asibiti, yasa na ce mazajen su ɗan jinkirta mana, yasa ba a kai su ba. Duba da yadda gidan ya hargitse, ya dawo kamar wani filin daga. Kar in cika ku da surutu. Maganan dai duk akan auren Faruk da Humaira ne, da ya shigo ciki, wanda ba wani wanda ya taɓa mafarkin faruwan haka a cikinmu gaba ɗaya. Hasali ma ita Humaira tana da manemi, da har an sa ranar aurensu. Abin da ya faru shi ne, ina kasuwa shi mahaifin yaron ya zo ya same ni ya ce min, wai iyalin shi ta same shi da magana. Wai ta yarinyar nan an taɓa rifin ɗinta. To sha'anin abu na mata. Ta daga hankalinta ta ce ita dai ɗanta ba zai auri wacce aka mata cin zarafi haka ba. Saboda menene su. Shi ne ya zo ya same ni, ya ji gargar. Ya san insha Allah ba zan ɓoye masa. Na ce tabbas ba zan ɓoye masa ba. Na zauna na fayyace masa yadda komai ya faru. Ya nuna min ya gamsu 100%. Muka raba a haka. Bayan kamar sati da maganar na ga text ɗin shi. Ya ce min abin da yake so don Allah mu yi haƙuri da maganar auren yaran nan. Saboda uwar yaron ta ɗaga hankali. Har sun samu saɓani. Yanzu haka ba ta gida. To yana tsoron kar a zo a yi abin da za a yi nadama. Sosai hankalina ya tashi. Gaskiya na ji tausayin ita yarinya. Ba za ta taɓa jin daɗi ba. A ce an sa aurensa da 'yar uwarta kuma a ce nata ya faso. Dukansu uku suka tafi su bar ta ita kaɗai. Har gida na je na same shi muka tattauna. Amma ba mu fahimci juna ba. Kusan sau uku yana min message a wayana. Ga su nan duk ban goge ba. Ranar da na gama tunzura shi ne ranar da matarsa ta zo da kanta. Na shirya zan fita yana cikin buɗe mota ta shigo.
ta nuna min cewa ta riga ta yi rantsuwa. Humaira ce kaɗai ta yi saura a duniya ɗanta zai mutu ba aure. Ko fitan da bamu ba na dawo na kwashi kayansu. Abin na ce ma Jamila gidansu zan kai danginta su gani. Na mayar musu da kayansu da sadakinsu a dare. Bai kwana a hannuna ba. Na yi amfani da daman da Allah ya bani na kira shi uban Humaira. Ni ne ma ɗana Faruk auren Humaira a gunsa. Ya ce ya bani. Daman aura ma Humaira duk wanda nake ganin ya dace. Da shi kaɗai muka yi magana. Ba wanda ya sani. Sai Hajjar na je na gaya mata yanda muka yi. Ta bani goyon baya 100%. Shi ne na yi amfani da ranar auren su Amira. Na haɗa su gaba ɗaya. Saboda wani dalili. Ko Faisal da na aura masa Sadiya bai sani ba. Sai da safen ranar ne na kira ubansa na ce masa ya zo da shirin karɓa masa Faisal auren Sadiya. Kin ji yadda abin ya fara Aminatu. Jamila ma bata san komai akan auren nan ba. Shi kansa Faruk bai san da auren ba. Sai sauran bai fi mintuna 5 ba. Na ya fito shi. Ya matso ni na ce masa ya amince zan ɗaura masa aure yanzu. Ba kuma yanda ya iya. Duk da na ga razana sosai a idonsa. Ya ce min ya amince. Bai kuma san wace ce za a masa auren da ita ba. Sai da aka fara sigan ya ji sunansa da na Humaira na fitowa. Alhaji Kabir mahaifin Faisal shine waliyin Faruk. Yayin da baffan Humaira ya bani daman yin walittaka ma Humaira. Shi kuma Faisal waliyinsa Alhaji Abdullahi kanin Kabir. Da fatan za ku amshi wannan lamari. Ku kaddara shi daga Allah ya zo. Kuma ba wanda ya isa ya kauce ma abin da Allah ya rubuta. Hafsacin Momi ta ce wallahi ban yadda ba. Ba kuma zan taɓa yadda ba. Faruk ba zai taɓa zaman aure da wannan yarinya ba. Ashe ma sai ya ta gama tambaɗewa ne aka saka liƙa masa ita. In kaga Faruk ya zauna matsayin ma'aurata da wannan yarinya to ba nono yana ya sha ba ni Aminatu. Ta miƙe tsaye ta kalli Faruk ta ce Faruk ka same ni a ɗaki na yanzu nan. Dadi ya rintse idan sai ya kalli Ummi da kanta yake ƙasa. Ya kalli Humaira da sautin kukanta ya fara gauraye falon. Sannan ya kalli Faruk da kansa yake ƙasa. Ya kalli Amira da Nana da Sadiya. Duk sun dukar da kansu. Umma tana can ƙarshe tana kallon ikon Allah. Karima ce da can bakin ƙofa a waje. Tana ruzan kukan da ta kasa gane na menene. Ummi ta dago ta kalli dadi a sanye tana share kwalla ta ce dan Allah dadin su kai hakuri. Ka warware wannan aure. Wallahi in baka warware auren nan ba muna cikin tashin hankali. Dan Allah Alhaji ka ji tausayin kansu yaran. Dadi ya firzar da iska ya kalli Humaira ya ce mama na waya kake ma kina son a raba auren? Da sauri Humaira ta dago kai. Yayi daidai da dago kan Faruk. Karab idan su suka haɗu. Ta yi saurin kawar kanta kalli dadi. Idan Allah dadi a raba. Ya kalli Faruk da irin sari yanzu a kanta yake. Ya ce Faruk kai ma baka so ko? Mai da kansa ya bai ce komai ba. Sau biyu dadi yana maimaita tambaya. Amma bai amsa ba. Ya dan yi murmushi ya ce kar ku damu. Insha Allah kowa zai sami yanda yake so. Allah ya albarkace ku. Ya yi musu nasiha sosai sannan ya sallame su. Da magariba Humaira tana zaune a falonsa a ƙasa. Ta rabka tagumi. Hawaye na bin fancinta. Faruk da ya tabbatar Ummi tana sashin dadi. Ya shiga ko sallama bai yi ba. Sai kawai ganin mutum ta yi ya tsugunna a gabanta. Za ta yi ihu ya yi saurin sa lallausan tafin hannunsa. Ya rufe bakinta. Ta tsorata sosai tana zaro ido. Ya yi saurin janye hannunsa yana hararanta. Cikin ɗaure fuska ya ce ina wayan. Jikinta na bari ta miƙo masa. Ya buɗe wayan ya zare layukanta duka biyu. Ya sa a bakinsa ya tauna. Yana kallon yadda gaba ɗaya jikinta yake bari. Ya sa hannu. Tana shiga ta shige ɗakinta ta faɗa kan gado. Tana ta turo baki. Ganin shiru bata fito ba ne Ummi ta biyo ta same ta a kwance a kan gado. Sai ta turo baki take yi. Ummi ta yi tsaye tana kallon ta. Ta ce kin fasa tafiya makarantar ne kika dawo kika kwanta? Ta tashi ta zauna tana kuma turo baki ta ce ba bros bane wai in dawo in canja kaya? Ummi ta ɗan gijin. Tana bin kayan jikinta da kallo. Ta ce to saboda bai isa da ke ba. Yasa kika kwanta kika ki canjawa ko? Ta miƙe kamar za ta yi kuka ta ce don Allah Ummi kin ji kamshin turare a jikina? Ummi ta harare ta ce ko ma ki kwanta kar ki canja. Daga haka ta fice ta bar tago. Ta cire hijabinta ta ninke ta ajiye. Sannan ta cire kayan ta sa doguwar riga na material mai brown ɗin flowers. Ta sa hijabinta brown ta fito. Ta sallami Ummi da take zaune a falo. Sau biyu tana kwankwasa kofansa kafin ya ce shigo. Ta tura ta shiga a mugun tsorace. Ta tsugunna can nesa da shi. Yana zaune saman sofa yana shan tea.
Ya zuba mata ido, yana kurɓanta, yana ganin yadda a tsorace take, amma tana ta harare-hararen gefe-gefe, tana ta tura baki. Ya taso da kwaf ɗin tea ɗin, ya yi so ya tsuguna a kan ƙafafunsa a gabanta, kamar zai shige jikinta. Sosai ta ji ƙirjinta ya kuma bugawa, duk ƙamshinsa ya cika mata hanci. Ta ɗanyi baya, ya jawo ta ya dawo da ita da ɗaya hannun, yana haɗe gira. Yana kallon idonta da firar ta ƙi ta kalle shi. Kamar mai koyon magana ya ce, kin yi breakfast? Da sauri ta gyaɗa masa kai ta ce, eh. Ƙirjinta na ci gaba da harbawa. Ya kafa mata kwaf ɗin hannunsa a bakinta. Ta yi saurin kau da kai. Ya dawo da kan. Ya kuma sa mata kwaf ɗin a baki. Ya ce, kalle ni. Bata yadda ta kalle shin ba. Kamar za ta yi kuka ta ce, na koshi ne fa. Wallahi na karya. Buɗe bakinki, ya faɗa cikin kamar mai raɗa. Bayan da ta yi haka ta buɗe ta kurɓa kaɗan. Ya ɗago kek ya sa mata a baki. Shi ma ta gutsira. Ya kuma bata tea ɗin ta sha. Haka ya yi ta bata, har sai da ta cinye gudan kek da rabin kwaf ɗin tea da ya rage. Ya sa yatsunsa biyu ya goge mata baki. Sannan ya tashi da kwaf ɗin a hannunsa. Ya ƙarasa dining. Ya ajiye ya shige ɗaki. Ya fito ya ɗauki makullin mota. Har yanzu tana zaune a gun kamar an dasa ta. Ta kasa gaskata a mafarki take ko a gaske. Ya jijjiga makullin motar a fuskanta. Ya ce, oya tashi in ajiye ki. Ya wuce. Ta miƙe jiki ba ƙwari ta bi bayansa. Tunda ta shiga motar kanta a ƙasa yake. Bata yadda ta kalli gefen inda yake ba ma. Shi ne da yake kallon ta jifa-jifa. Can kuma ya ɗan yi wani murmushi yana jijjiga kai. Kamar wanda ya tuna wani abu. Yana yin fakin a ƙofar makaranta. Ta yi saurin buɗe murfin motar za ta fita. Ya yi sharaf ya kamo hannunta. Ta jiyo a razana idonsu suka haɗu. Ta yi saurin kifa kanta a gaban motar. Tana ƙoƙarin ƙwace hannunta. A kasalance ya sake ta. Yana ɗan fidda numfashi. Yana kallon ta ya ce, ki mai da hankalinki. Kin san yanzu ba da ba ne. Ki san da irin wanda zaki na magana. Ta sa ƙafa za ta fita ba tare da ta amsa ba. Ya ce, ke dakata. Ta dara ƙafan ciki ya ce, kar ki sake ina miki magana kina ƙin bani amsa. A sanye ta ce to, sannan ta fita. Har sai da ya ga shigewanta gaba ɗaya ya fara jan mota. Yana murmushi yana shafa ƙirjinsa. A kilas ta samu ta Sadiya. Ta zauna kusa da ita tana tura baki ta ce, wato shi ne kika gudu kika bar ni ko? Sadiya tana dariya ta ce, cap, ina ni ina zama tsakanin masoya. Ina ji fa mijinki yana cewa ki same shi a falo. Na san me zai biyo baya. Humaira ta ji wani ya tsikan jikinta ya tashi. Idan ta ya ciko da ƙwallon. Wai ta ke kira ma miji. Mijin ma boss. Ta kifa kanta kawai saman dai. Bata ce mata komai ba. Tana tuno ɗirka mata tea ɗin da ya yi. Da riƙe mata hannu da ya yi. Ta rasa me yasa in ya riƙe hannunta take jin gaba ɗaya. Jikinta na wani iri. Ta ja dogon tsaki ta juya kanta. Sadiya ta dinga dariya a ƙasa-ƙasa. Ƙarfe 2 daidai suka tashi. Bayan sun yi sallah a masallacin makaranta. Suka fito bakin gate. Suka zauna a inda aka tanada don zaman ɗalibai. Sadiya ta ciro wayanta tana ƙoƙarin kiran direba. Motar Faisal ya tsaya ɗan can nesa da su. Humaira ta ɗan yi murmushi ta ce, ga mijinkin can. Ya zo sai ki tashi ku wuce gidanku. Sadiya ta harare ta. Ta ajiye jakanta ta tashi ta batta nan. Tana murmushi ta isa jikin mota. Ta buɗe ta shiga ta zauna. Ta dago ta kalle shi ta ce, ina kwana? Ya yi murmushi ya tura sit ɗin shi baya. Ya ja ta ya ɗora saman cinye shi. Ta zaro ido tana kallon mutanen waje. Duk da ta san ba sa kallon su. Kamar za ta yi kuka ta ce, ya fai. Bata iya kiran sunansa bai danna bakinsa cikin nata. Ya fara bata hot kiss. Tun tana son cire bakinta cikin nashi. Har ta ji ta haƙura ta bar shi. Sai da idan kansa ya zare bakinsa a hankali ya rungume ta a jikinsa. Yana jin yadda ƙirjinta yake harbawa. Ta kwanta lub a jikinsa. Yana ɗan sakin murmushi mai sauti. Ya ce, I miss you sweetie. Me yasa jiya na ce ki fito mu gaisa da daddare? Kika ƙi. Kika ce sai da rana.